Yau aure, yau aure, yau auren ku ne tagwayen mata. Yau auren ku ne tagwayen mata. Usaina da Hassana muke yin fata. Usaina da Hassana a yau sun yi aure. Usaina da Hassana amaran gata. Suraji da Hassana haɗi yayi daidai. Suraji da Hassana ango da amarya. Usaina Muhammadu waɗannan ma dai. Usaina Muhammadu ango da amarya. Me neman tuwo kaje a tukunya. Ga amaran mu sun yi kyau ba ƙarya. Dangi sai ku tashi in kun shirya. Fata na siyo ladab da biyayya. Farko rabbana na samu halacci. Shi ne za ya bani komai zanci. Linka salatu gungoni mahaƙurci. Uban fati mazara mamar bayi. Aure gunshi ne muke yin koyi. Na ga amarya har da ango an yi. Suraji da Hassana Allah da yayi. Sai ku rike juna riko da amana. Hassana ɗan tsaya ki ɗan jibutuna. Gurin shi Suraji sai ki nuno ƙauna. Suraji da Hassana a yau sun yi aure. Gidansa aka yi ta sai zamansa a tare. Bai yi aro ba ya san 'yan kore. Ku makiya da kanku sai kun cere. Dan auren gaba irin shi a tsari. Dangi na ta hidima kan tsari. Suraji da Hassana wa zai muku gori. Kun auren ku kun cike duk buri. Usaina ki dakata gare ki ni dawo. Muhammad na jira gidan shi a kawo. Ƙaunar da kike masa hakan ya jawo. Zama da mijinki karki sanyo yawo. Zaman aure ibada ne kuma sunna. Ku yi haƙuri da juna ne fatana. In kuka yi hakan ba canjin suna. Kun riƙe sunna manzo baban nana. Usaina da Hassana Allah yau yayi. Ku kyale 'yan uba su dinga bulayi. Yau auren ku lokaci ne yayi. Dangi 'yan uwa suna ta nishaɗi. Ku taka a hankali ku bar sa kauɗi. Abokai sai ku zo ku watso kuɗi. Kuwa ga amare balki ba ta kauɗi. Kara mutunci ya hi komai daɗi. Dangi sai ku zo ku ɗan yi batuna. In har na faɗi ku bar yin kwana. Usaina da Hassana suna ban kwana. Ba na san abin da rai zai kuna. Dangi 'yan uwa suna yin murna. Zana kira Sakina antina. Jirgi na kira ka zo babana. Hamisu ɗau mutum ka ɗau kaya ne. Ga Usman na Sale ne jan biro. Neman danko ba amince ƙaro. Lasante nake kira zo hadi. Kowa kira ka ba ka cewa kaki. Ina sare Siraji wai kokin shi. Ke kika yanka baki roƙon hanji. Yado Mariya kina a ina ne. Ta dumba uwa agun amare kinji. Wani Sa'idu ta taho gun murna. Habana nan na yawo zo antina. Ga dangin uwa amare murna. Ina kake lawali kana saurare. Sannan zani saka tonton Musa. Duk dangi suna kiranka da kusa. Zainabu ta taho tana yin murna. Farin zuciya gami da kyawun suna. Fatiti taho da tako daidai. Cikin dangi fito su bar yamma ɗai. Ramatu na kira ki ɗan saurara. Kyau na halinki daga ke ba saura. Cima 'yar ma'aiki ta zo murna. Gahidi ta taho biki na amare. Salele taho kabar yin kore. Noma ya taho yana yin murna. Hamisu ya taho yana yin murna. Raga ya taho yana yin murna. Sani ya taho yana yin murna. Zango fito ki karba amana. Ki kai ma an gaye su gami dalmana. Mamana na tuno mamana. Mamana da me sunan mamana. Ina auta na kira Maryama. Maryam auta karki zanto baya. ban manta ba na tuno da rakiya kin tuna mun ba
Allah ji kanka baba ka bar baya. Wayyo Allah na tuna da rafida, Allah ji kanki ya rike 'yan baya. Kawaye sun fito suna yin murna, Amira na kira ki mai kyan suna. Nana da Hassana kuna kallo na, Maryam na kira kawayen juna. Khadija take nasa cikin begena, Nabisa da Asama suna yin murna, Balkisa Salima suna yin murna, Surayya da Aisa suna yin murna, Aminatu ta taho tana yin murna, Wasila na kira cikin waƙena, yana amara zan kira ba ƙarya, jirgin laka zan kira Shukuriya. Shukuriya halin kisan ba ƙarya, sai dai juriya cikin alkunya. Ina Farida na kira ba wai ba, biki inda da ke a yau zai riba. Badariya ba za ni manta ke ba, cikin mata da ke a sanyo ɗan ba. Ilolo wai ina ilolo, fito a gane ka karka koma dolo. Sharifa baka na ce ki bar yin gwalo, bar makiyan ki can su dinga haƙilu. Dukkan sai ku tashi rakka amarya, an gayan su ga su can sun shirya. Dan yau baki ba gidan ku amarya, gidan angon ki sai ki nuna biyayya. Baba ya kaunanin nike ban kwana, Usaina da Hassana ku sanya lumana. Suraji da Hassana a yau sun yi aure, Muhammadu Usaina a yau sun yi aure. Suraji da Hassana zama na lumana, Muhammadu Usaina zama na lumana. Ango da amarya Allah ba da zama lafiya, fatan alkhairi daga naku babai.